Tausayin masoya shiri ne domin masoya na sahibin hudu ku zo mi sauraro. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بارك يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى كارك سنشيوة cikin wannan gida mai albarka dausayin masoya, kamar yadda dai yake ƙara faɗa, wannan gida mai albarka dausayin masoya gida ne wanda yake ba da shawarwari da kuma ainihin gudunmawa wajen yadda za a tafiyar da soyayya da kuma ainihin ma'aurata baki da. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarka, ya mana kuma albarka baki da. Kamar yadda muka sani cewa kusan wannan gida mai albarka kusan lokaci bayan lokaci yakan iya kawo wasu abubuwa wanda kusan abu ne wanda ya kamata a ce an kawo shi an tattauna, musamman wasu abubuwan da suka shige mana duhu cikin wannan duniyar masoya a wannan lokaci. A yau da izinin Allah za mu yi bayani akan musamman yadda nake samun ƙorafe-ƙorafe wajen mutane, ya kamata a yi bayani akan shin laifi ne mace ta ga namiji ta ce tana so? Sai wannan abin ya bani dariya sosai, wanda alhamdulillah na san wannan yakan zama abin kusan debate tsakanin maza da mata wajen yadda za a tafiyar da wannan yanayi. To alhamdulillah, kamar da muka sani, wasu sukan ɗauka cewa mace ta ce tana son namiji rashin ƙiba ne, rashin daraja ne, ya Allah kuma zai zuba mata da kima ko daraja ko kuma mutunci. Wasu ko suna ganin cewa mace ta furta wa namiji tana so, musamman wanda ta ga cewa ya yi deserve da irin wanda ya dace da a ce ta aura ko kuma wanda ya dace a ce ta yi soyayya da shi. To alhamdulillah, na san akwai waɗanda suke da irin wancan fahimtar da kuma wanda suke da irin wannan fahimtar, amma ni a iya fahimtata da kuma ilimi da Allah ya bani akan wannan yanayi, ni a iya fahimtata babu laifi mace ta furta wa namiji tana so, musamman wanda ta ga cewa ya yi daidai da ita, ya yi daidai da ra'ayinta, ya yi daidai da irin ɗabi'unta, musamman kuma soyayyar ta zama muna bayani ne akan soyayya ingantacciya, tatacciya, soyayya wadda za a yi alfahari da ita, soyayya wadda kuma za ta haifar da ɗa mai ido. Yar uwa, babu laifi ki ga wanda ke gani kina so, ki labarta masa kina son sa, sai dai a yadda ake da buƙatar bayanin ya zo shi ne, misali za ki iya gaya masa cewa ko dai rubutaccen saƙo, ko kuma ke da shi, ko kuma ya Allah aike zaki, kin iya labarta mai cewa wana na ganka, ina son ka, ina kuma kaunar ka, ina da burin a ce ka zama uban 'ya'yana in Allah ya kaddara mu. Amma wannan yanayi wannan abu da na gaya ma, ban gaya ma shi da wasa ba, ban kuma gaya ma shi don ka ɗauki wani yanayi ka ajiye a zuciyarka ba. To ya Allah, za ki iya samun wani yanayi, abu guda 2 zuwa 3. A lokacin da ke gaya mai, zai iya ganin cewa ya kamata yi wa kansa nazari, ya yi shawarwari, ya ga me ya dace ya riga ya yi. Shin ya kamata a ce ya karɓi soyayyar nan taki ko bai kamata ba? Duk da na san za ki ba shi lokaci ya je ya yi nazari, ya ga me ya kamata ya riga ya yi akan abin da kika nema a wajensa. Ɗan ya ga ya kin dace, kima kin yi deserve da irin tsarinsa da ra'ayinsa, ya dawo miki da reply cewa ya gamsu, ya yarda da abin da kika nema, to kin gani sai ki godiya ga Allah subhanahu wataala, ki tsaya ki tabbatar kin san cewa alhamdulillah Allah subhanahu wataala ya cika miki muradinki, ya cika miki burinki. Idan kuma ya dawo miki da akasin haka na cewa ya Allah baki masa ba, to
daman ka'idar aka ce ba wanda ya san soyayya sai wanda ya yarda cewa zai iya samu zai kuma iya rasawa. Daman ɗayan biyu ne, ko dai ya yarda ko kuma ya yarda. Ya Allah ke ma an zo wajenki an ce ana son ki, kin nuna ba ki yi da wasu, ya Allah kuma wasu sun zo sun ce suna so kuma kin aminta. Da haka kamar yadda nake iya fahimtar mace za ta iya zuwa ta tambayi ɗa namiji kuɗi, ta tambaye shi da Allah ya mata wani abu na hidimtawa wanda kuma babu dangin iya ba na baba, wanda a wajenta kuma tana ganin wannan abin da ta nema ba kaskanci ba ne, ba zubar da mutunci ba ne ba. Idan har abin da za ki nema a hannun ɗa namiji bai zama miki da mutunci ba, bai zama miki da kima ba, to ina ganin cewa ba ki da hujjar da za ki ce in kin labarta mai kalmar so kimar ki za ta zube, ko kuma ba za ki zamanto kina da mutunci da kima idansa ba. Hakika na sani cewa duk wanda ya san so ba zai wulakanta ki ba, duk wanda ya san so ba zai ci mutunci ki ba, don ya san kin riga kin gaya mai babbar kalmar da ba kowa yake iya samu ba. Hakika masoya yana da kyau mu mutunta waɗanda suka ce suna son mu kimanta su, mu daraja su. Mu sani cewa so Allah subhanahu ta'ala ne yake sanya shi cikin zuciya a lokacin da baka sani ba, baka yi aune ba, ka ji shi cikin zuciyarka kuma baka da ikon ka cire shi, sai dai Allah subhanahu ta'ala ya kama dauki. Masoya da dama na Najeriya da ma duniya baki daya, ina mana fatan alkhairi, ina kuma roƙonku duk lokacin da mace ta labarta muku kalmar soyayya, matukar kun ga cewa ta cancanta da ku karɓi wannan soyayyar tata. In muka duba irin ƙasashe irin na Larabawa da Turawa, su wannan daman sun daɗe da wayewa akan irin haka. Babu laifi shi namiji ya gani, daman ya gani ya je ya ce yana so. Haka su ma a can ba suna ganin ba abin aibu ba ne ta ga namiji ta je ta ce tana son sa. To me zai hana mu ma malam Bahaushe ya zamanto ya samu wannan wayewa, wanda ni a fahimta ta ba illa bace ba. Matukar soyayya ake yin ta don Allah, kuma soyayya ake so za a yi aure, ina ganin babu laifi ki furta masa yar uwa. Yau da dama na sani wasu mata sun tafi wasu gidaje da soyayyar wasu, wanda rashin furta wannan kalmar, ya Allah ta ga wani a unguwarsu ko abokin yayanta ko kuma cikin yan uwa, amma ta kasa furta masa, ta yi zurfin ciki, kuma ya zamanto daman babu kaddarar daman a yi auren, haka Allah ya kaddara mata. Amma da dama na sani akwai wasu mazajen da su ba za su iya approaching din mace ba, ma'ana ba za su iya zuwa su ce suna so ba, suna abin da su ma mutane ne masu kunya, mutane ne wanda ba san ma ta ina za su fara ba, jira suke kawai su ji wace ce za ta ce tana son su yi carab su kama. Yarwa kake wa kanki, yana da kyau ki duba ki gani a gidanku ne ko a makotanku ne wanda ke ganin kin ya cancanta ki ce kina son sa, labarta masa. Ine mana fatan alkhairi. Allah ya ba mu mataye na gari, ya ba ku mazaje na gari. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana afuwa, ya yafe mana kurakuran mu. Allah ka ji kanmu, ka rahamshe mu. Kamar yadda kuka sani, wannan gudunmawa ce wadda muke iya yi, ba don mun fi kowa ba, ba don kuma mun iya ba. Yanayi ne yasa, don kowane dan adam akwai yadda zai ba addinin sa gudunmawa. Ina mana fatan alkhairi. Allah ka ji tausayin waɗannan bayi naka waɗanda suke dakon soyayya take ta wahalar da su. Sai dai abinda nake so ku gane, so ba ruwansa da takawarka, ba ruwansa da ɗan iska ne kai, ɗan ya biyo ta kanka, dole ka gane kuranka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.